yadda aka gudanar da rasuwar ɗaya daga cikin jaruman Kannywood. Yanzu za mu kunna muku bidiyon domin ku gani da idonku. Allah ya ji kansa, Allah ya rahama masa, Allah ya sa aljanna ce makomansa. Jarumi ne sosai na gaske, kwarai da gaske, ya taka muhimmiyar rawa a Kannywood. Yau Allah ya masa rasuwa. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye.